Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a don Allah iyayenmu da kuke kaiwa 60s, 70s in ka san baka da ka tsufa ko baka da lafiya. Aure ya halasta amma don Allah ku daina ɗauko 'yan yangun yaran nan kuna lalata musu rayuwa don biyan bukatar ku. Yes, yana faruwa da yawan yaran nan ba za su iya magana ba saboda tsoron iyayensu. Idan iyayensu sun biye ma abin duniya su kuma za su yi ma iyayensu biyayya. Ka duba halin da zaka jefa 'yar mutane. Ba shi yiwuwa ka aure yarinya tana 20 ko 18 kana shekara 60 baka lalata mata rayuwa ba tsakani da Allah, because sanda kake 60 normally mata daga late 20s zuwa early 30s din su suka fi sanin kansu, lokacin suka fi bukatar namiji ta gaske. Kai kuma lokacin ka auro ta kana 60 70 wani abu me zaka iya mamaci? Wallahi sai dai da barbaro a tattara fata. Ba abin da zaka iya, amma zuciyarka ba ta gaya ma gaskiya. Gani kake wanzamin ka yafi na kowa, kafi kowa morar wanzami. Lahiya lo kake ganin kanka, wallahi ƙarya ne. Giddo ba shi yiwa, wallahi ba shi yiwa. A shekarun nan naka kayi nisa. Ba abin da zaka iya mata. Hiranka ba irin nata bane, tunaninka ba irin nata bane. Ita kuma lokacin tana gidanka, lokacin za ta fara gane ɗan namiji da mai ta discovering. Kwalliya da ake yi kai ba irin ta 'ya'yan zamani kai, in ka sa hula sai dai ta haka. Kai kuma ba lokacin ba ruwanka, kai biloniya ne, kai ba wani abu da ya dame ka. Ita kuma lokacin tana buƙatar wannan abubuwan. Ba wai bukatar namijin take ba. In gidansu an turo ta saboda ana ganin ta je ta yi goshi goshin zai zo ya zame mata kiya. Wallahi ku rufa makan mu asiri. So wannan abin yana kai mutane ga zina, mutanen aure, matan aure ga zina a wannan lokacin, domin tana bukatar wani abu, tana bukatar zamani. Kai gani kake ina haba da shekaru ba ma za ka iya dukawa gaban ta ba. Normally you are never romantic, but it's not possible. Ba ma zai yiwu bane, ko kai kokarin ba zai mata inda take so ba. Kai kuma kana ganin lahiya launi ka auro ta saboda kana ganin kai ritaya, ka samu abokiyar fira, ka samu abokiyar da za ta domin yaranka sun girma, matanka she's busy and all, kana buƙatar wadda za ta dinga maka cakulkuli. To kuma gani kake kawai lahiya lau, ka manta da asalin buƙatar yarinya. Wallahi mutane da yawa wannan abin na kai su ga zina, because ba ta da inda za ta yi. She needs actual like abin da take expectations ɗinta, ko rabi baka iyawa. Na gaya maka ku kai kokarin burge ta, ba za ka burge ta ba. Rayuwar ba iri ɗaya bane, gap din yayi yawa. In za ka yi aure ka nemi, in dai sunna kake so, ka nemi bazawara. Ko ba bazawara ba, akwai wadda ta girma, wadda ta kai 35 40 ko there about. Ita ce akalla gap din da dan kusanci. Sai ai magana ka ce kaza ai sunna ne, ana sunna. Manzo Allah ya aurna na Aisha, kai ka san waye bawan Allah nan? Na raba ka wallahi. 60s din shi ba irin taka bace. Dan yake wallahi. Domin kai a shekara 65 ɗinka ba za ka iya 60 ɗinka ba za ka iya guje-gujen da ya da na Aisha ba. Mu daina yaudaran kanmu, mu dinga fuskantar reality. Ke kuma in kin ga dama a zuga ci a ce kin yi goshi, kin aure mai martaba wane, general wane, your excellency wane, a gida zaki zo kina hawa Range Rover da gold ɗinki a wuya da komai zaki shiga ɗaki kina kuka. Domin ba abin da ake iya baki, abin da jagwalgwalo ne. Kuma ku ne za ku zo DM kuna wallahi tallahi bai da lafiya, yana da diabetes, a varanda kawai yake tsayawa bla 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 bla. Ke kuma 3 bedroom flat gare ki. Oho, baki san irin macen da kika bane, kike hakura kika je kika biya marudin duniya, kika biya ma wani abu, kika je kika auri wanda baki so. I mean no one is saying ki je ki auri wanda yake talaka mara kusisi iri na sani wannan rayuwa. Mari wanda zai iya afford rayuwanki, amma kar ki je ki jefa rayuwanki halaka. Kada ki je ki jefa rayuwanki abin da zaki zo kina kuka kina da na sani. Kina ganin namiji dai ki gani a titi, ko kuma mai gadin ki ma yazo yana baki sha'awa ba gaira ba dalili. Yes, of course. Iyaye kuma ku ji tsoron Allah, wallahi ku daina jefa yaran ku ga halaka. Domin da yawan yaran za su nuna ba su ku burin ku a ce sirikin ki ne mai martabawa ne, ku tayi goshi, gwamnawa ne ku tayi goshi, goshin nan keya yake komawa. Za ku je ku jefa al'umma ga halaka tun ba ta da wayo. Yarinya na shekara 18 a ce ta dan shekara 65, na rantse da Allah san da bukata ta asali, domin duk wannan shekara 18 zuwa 20 din kawai da tashin balaga ne. Amma bukata ta asali ta discovering wace ce ita a mace da yanda take bukatar namiji, wallahi yawanci sai late 20s da early 30s din mace. Ku sun sani, ku tambaye su ji. Lokacin kuma ya kai 70 wani abu. Dan girman Allah ya za a dan 70 ya za a me zai iya? A 70 sai dai ta istighfari malam, ana tauna kan rago. To kawai kana neman saboda biyan bukata a dinga biyan abu a biyan al'ada, ba abin da ke bata mu sai an fake da akan lema, a kasan lema addini cewa sunna ne ba gaira ba dalili gashi.